Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan ranar Juma'a 10 ga watan Disamba shekara 2021. Kan jawabinmu yake zuba jarin yabo da ibada. Zuba jarin yabo da ibada inda aka ba mu karatu yana daga Zabura Sura 150 aya 1 zuwa 6. Zabura Sura 150 aya 1 zuwa 6. Yabo ta tabbata ga Ubangiji. Ku yabi Allah a cikin haikalinsa, ku yabi karfinsa a sama, ku yabe shi saboda manyan abubuwa waɗanda yake aikatawa. Ku yabi mafificin girmansa, ku yabe shi da kakaki, ku yabe shi da garaya da molaye, ku yabe shi da bandari, kuna taka rawa, ku yabe shi da garayu da tarewa, ku yabe shi da kogi, ku yabe shi da kuji masu amo, ku yabi Ubangiji dukanku rayayyun talikai. Yabo ya tabbata ga Ubangiji. Ayar tunawa da aka bamu a yau tana daga Zabura Sura 150 aya 4. Zabura Sura 150 aya 4 take ku yabe shi da garaya da rawa, ku yabe shi da kayan kiɗe-kiɗe da gabobi. Zabura Sura 150 aya 4. Ku yabe shi da garaya da rawa, ku yabe shi da kayan kiɗe-kiɗe da gabobi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin wannan amin. Bari mu ji sako akan zuba jarin yabo da ibada. Zuba jarin yabo da ibada. Mutane da yawa sun rasa albarkarsu domin ba su kama wayin ikon yabo ba. Wataƙila ma kun ga waɗansu wato ministoci ko fastoci da sun shigo cikin haramin ikkilisiya bayan an gama sa'ar yabo ta ibada. Wato za a ga cewa lokacin da ana wakan yabo da sujada ga Ubangiji kafin a fara hidimar sujada, sai ka ga fastoci sun ki shigowa suna nan a wani guri daban suna harkansu. Lokacin da aka tambaye su yayin da suke zaune cikin kwanciyar hankali a ofishinsu, idan za su kasance a hidima, za su amsa, ai har yanzu sa'ar ibada ne, wato har yanzu ana yabo da sujada, zan shiga daga baya. Wato idan an gama yabo da sujada shine irin wayannan fastoci za su ce za su shiga. Duk shugaban da ya rena yabo da sujada ba zai ga bukatar taimakawa wajen samar da kayan lodi ga mawaka don hidimar zurfafa ba. Wato abin nufi a nan shine duk wani mai hidima da aka ga cewa bayya damuwa da lokacin waka da sujada na Ubangiji, bayya kula ya kasance cikin ikkilisiya a lokacin. To lalle in ta zo ta marawa mawaka da makiɗa kayan aiki domin aikinsu ya yi kyau, to za mu ga cewa irin waɗannan fastoci ba za su damu ba, ba za su taimaka ba. Karatunmu na yau da muka samu yana cike da umurni. Ya jera kayan kiɗe-kiɗe da za mu yi amfani da su don yabo ga Allahnmu, kamar su bigila, su gurmi, su garaya da sauransu. Mai zabura kuma ya keɓe irin gongon da ya kamata mu yabi Allahnmu da shi, kamar haka yake ya zamanto mai kara da kuma mai sauki. Don haka za mu iya cewa ya kamata yabonmu su kasance da babbar murya ga Allah maɗaukacin sarki. Kaunataccen Ubangiji, akwai labarin sarki Jehoshaphat da yadda ya gamu da runduna guda 3 da suka zo suka kawo masa hari. Ya nuna mahimmancin samun ƙwararrun mawaka. Masoyi,
sa'ad da yabonmu ya hau sama ga Ubangiji, shi yakan saukar da nasara ga ikkilisiyarsa. Wato duk lokacin da ana yabon Ubangiji ana ɗaukaka shi, yayin da ake wannan shi kuma yana saukowa irin waɗannan mutane nasara. Saboda haka ba za mu bukaci yin yaki ko kaɗan ba, gama shi zai yi yaki a madadinmu a ko yaushe. Idan muka duba littafin Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 17, Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 17 ta ce, ba ku za ku yi wannan yaki ba, ku dai ku ja daga, ku tsaya kurum, ku ga nasarar da Ubangiji zai ciwo muku, ya Yahuza da Urshalima, kada ku ji tsoro ko ku razana, gobe ku fita ku tsaya gaba da su, gama Ubangiji yana tare da ku. Kaunataccen Ubangiji, Jehoshaphat ya naɗa mawaka domin su rera yabo ga Ubangiji. Za mu ga wannan a cikin littafin Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 21. Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 21. Zai yi kyau sosai idan fastocinmu suna saka wa'yansu ‘yan mawaka na cikakken lokaci don su rera yabo ga Allah, ko da akwai hidimar ikkilisiya ko babu. Abin nufi a nan shi ne, ana gaya mana cewa da zai kyautu duk lokacin da muka je haikalin Ubangiji, mu tarar ana waka, ko lokacin sujada ne, ko babu sujada ko akwai, a samu mawaka kullum sa'a 24 suna nan suna waka cikin kwana 7, yana haifar da sakamako. Misali yana cikin Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 22, wato idan muka dubi littafin Lababbaru ta 2 Sura 20 aya 22 za mu ga irin wannan misali. Dole ne mu mai da hankali sosai don ba da kayan aiki ga mawaka, ga kuma duk wani kungiya da kuma mawakan Krista na yabo, domin su ma masu hidima ne na Allah Ubangiji, kuma da ikon sa suna iya kawo nasara ga ikkilisiyar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, daga yau mu dage mu ba masu wakoki da kiɗe-kiɗe goyon baya, da zuba jari da suka dace ga kayan kiɗi da kuma na raira wakoki, domin mu yabi Ubangiji yadda ya kamata. Ko fasto ne, ko mai hidima ne, ko ma'aikaci ne, kai ko memba ne na ikkilisiya, a yi alkawalin taimakawa wajen samar da kayan kiɗi da na'urori ga kungiyan mawaka da masu kiɗe-kiɗe na coci daga yau, a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka mai da hankalinmu yau, an ba mu matsayin aiki ne. Menene matsayin aiki da aka ba mu? Aka ce mu taimaka don samar da kayan kiɗi da na'urori ga hidimar kiɗi da waƙoƙi, wato mawaka da makiɗa. Mu tabbatar mun taimaka sun samu kayan kiɗi da kuma na'urori. Allah zai girmama jarinku, wato wannan hanyar jari ne ga yabo da ibada. Kuma an ce duk wanda yi wannan Allah zai girmama jarinku kuma zai saka muku da yawa cikin sunan Yesu, wato zai saka da albarku da yawa a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya ba mu zarafi mu zama masu marawa aikinsa baya ta wurin zuba jari, domin mu ga cewa mawaka da makiɗa sun samu kayan da ya dace domin hidima
ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin wannan, amin. Kaunatattun Ubangiji, karatun littafi mai sarki a cikin shekara muna cin gaba da Ezekiel Sura 25 har zuwa Sura 30. Karatun littafi mai sarki a cikin shekara guda muna cin gaba da Ezekiel Sura 25 har zuwa 30. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya kawo mu karshen makon aiki a yau, kuma mun gode da jawabi da muka ji akan zuba jarin yabo da ibada. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kada mu manta, yau ne karshen bita na Ruhu mai tsarki na karshen shekara na RCCG, wanda muke kira Holy Ghost Congress. Kan jawabin yace harin ta kare. Shekaran jiya mun yi fasara cikin Hausa akan na'urar Facebook. Har yanzu idan aka tuntubi Facebook nawa, za a ga wannan hidimar tana gurin a makale. Kaunatattun Ubangiji, mu tabbatar mun bi na'urori daban-daban mu mori albarkan yau. Mu tuna fa karkashin tukunya shine ya haɗa komi da komi. Don haka yau za mu mori karkashin wato kasan tukunya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu war salam. Oh,